بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun fita ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu zarafi muka zo wannan ɗakin taro na wannan ma'aikata Federal Secretariat na jihar Bauchi. Farko bayan godiya wa Allah madaukakin sarki tare da mu ana muna tare da Assistant Controller Shagari, ba shagari ya baka. Kamar yadda na faɗa muna tare da Controller General a Controller na Correctional Service Bauchi State Command wanda mataimakinsa Assistant Controller ke wakiltarsa tare da abokin aikinsa na Ningi Controller na Ningi Command mai girma shugaban jami'ar APC wanda ya samu wakilcin sakatare Alai Shehu Zarami, masu girma tsoffin 'yan majalisar jihar Bauchi, uba a gare mu shugaba Honorable Aminu Tukur, Honorable Tukur Ibrahim, Honorable Iroha, iyayenmu Elders Alhaji Bashir Alhaji Muhammadu Sade da babban yayanmu Comrade Sabo, manyan baƙi, coordinator na Mujaddadi Foundation da waɗanda suka shirya wannan na Ibrahim Baba da su waɗannan bayan Allah da suka samu wannan dama na fitowa daga gidan gyara hali maza da mata. Assalamu alaikum. To bayan godiya wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama yau ga shi tattare da mu akwai 'yan uwa mafi yawansu matasa ne wanda suka tsinci kansu cikin wannan yanayi na zama a gidan gyara halinka, kuma bayan tattaunawa